wani da ya kasada aka zura shi, da aka zura shi aka samu kura aka bashi, aka sa kura aka yawo rigai sai aka ɗago sai da ya zo baki sai aka kama aka hiddo shi. To shi ma wanda aka hiddan shi ma bai karar da komai ba, da dai ya hito ya tafi gida shi ma sai ajali ba abin da ya karas. Lokacin da ake gugunan ƙwarya in an jima haka rana da za ka suna bururum kuma duk juma'a za ta turo su, kuma in ta turo su duma su sai zo sa kura a ɗauko ta sa lokacin nan ba ma kura sai ya sa icen caccagi sai a ɗauko shi daga ciki. sai mai ɗaukowa kowa sai ta ɗaukowa sai kowa ta da gogon shi nan an hidu mai. Ita rijiyar takan kafe a yashe ta koko a adadin zamani ya taho ruwa ba ruwa tana kahewa. To amma an ce can da sun ce idan an zo ya sa ana yi, sun ce ana yi to sai a wanda zai yasai to sai ya buga, to in ta ɗauro wanda duk zai yasan nan to aga na ciki ana yi shi to da yake katti ne ka tafsa da kunu, to da ya sa galma daga nan ya muɗin in ya safto shi kenan ka hanyar do ruwa to ya zai haɗe shi. Akwai wani hasashe da ke cewa wai a zamanin da in guga ta fada cikin wannan rijiya ana tsintarta a wasu rijiyoyin da ke wajen garin Ingawa. Shin me dattijo Alhaji Ado Kwado zai ce kan wannan hasashe? An ce da akwai wannan hita ta can, wasu kuma su ce yana hita rijiya Hadiza sai can ɗan bare. Rijiyoyi ne tsaye irin wa'annan wanda su dai ba gina su akai ba. An dai gan su ramin su kurum aka ce ana tsinta. To ni abin da za ban ce ba don tabbata ana tsinta ba saboda ban taɓa zuwa wurin ba na gani na ji an ɗauko can din. Sai dai magana kan ana ta yi. Sai kuma magana wani sarkin ruwa taɓa zuwa wani sarkin ruwa taɓa zuwa wurin Murabus don Batukur. Ya ce ya zo Biko. Sai Biko me ka zo ce ma wata mata ce ta ya ji nake so ranka yadda a bani Biko. Ya ce to tana ina? Ya ce ranka yadda inda an bani Biko shi kenan. Dan Batukur ya ce to kaje na baka Biko. To shi ne aka ce ya zo da ya shiga ya zunduma haka. Shi ne da ya zunduma ya tafi. A cikin rijiya? Har yanzu a ƙara ganin shi ba. Ko zai kai shekara nawa misali yanzu? Labarin? Ya ma haɗari. Shi ma wannan aka? Kwarai da gaske. Lokacin da aka yi daba mota guda aka yi mai bodi ka doron ya kusan ta sama 50 aka ta yi da shi aka yi daba Kaduna. Aka ɗibi ruwan wannan rijiya aka je da shi Kaduna ba lokacin daba? da kaji sarkin sarki na cewa sarkin Kano ya yi sallah da ruwan danda, sarkin musulmi ya yi sallah da ruwan danda cikin waka shi duk yana zane. Shi wane ne ke wannan? Sarkin tafshi ne na Katsina. Yana zane lokacin da aka kai da mota aka je aka yi wannan aka kai daga nan aka da cika da rokan ka da su Kaduna musamman saboda tarihin ta ne da kuma muhimmanci. Ko ina to mutane masu tarihi wasu ma suna zuwa su ina dandan take an nuna musu su abin da za su yi ba su ta yesu. To shi me ma'anan dandan din da ake ce mata dandan? To dandan da ya to mu dai mun tashi mun ana ce mata dandan. Kalmar wace iri ce ya ta nawa mai ta kunsa ban mu sani ba.